Yau ake gobe sai labari, idan rana ta fito tafin hannu baya kare ta. Ina ma abota son waƙoƙin soyayya domin nishaɗantarwa da faɗakarwa da ilmantarwa. Ku tuntuɓi sabon alban ɗinmu wanda ya fito daga kamfanin Shamsu Alade Studio, wanda ɗan mulmuli mawaƙan Hausa ya yi, su basiri fasihi mai nutsuwa, watan DMB mai waƙa wanda Allah ya tattala wa basira da ilmi, yana kuma yi wa masoya da masu yin soyayya addu'a da fatan alkhairi, tare da masa albishir din sabon alban dinsa mai suna Birnin Masoya ga birnin soyayya. A zo a kalla, a zo a ji nishaɗi, a zo a ji kalaman lobin soyayya. Dole there is nothing like love. Inda a fagen waka ne, DMB ya daga tuta, sabon jarumi kuma sabon mawaki. Don Allah a ci gaba da saurarensa a tasharsa ta YouTube channel mai suna DMB YouTube channel.